So mutane da dama na min tambayoyi dangane da kamera allow ko kuma kamera dark a cikin wato Sidra Chain. Na san wannan matsalar ta damu mutane da yawa. So a wannan ranar zan bidiyo ne akan generally akan abin da ya shafi application. Me yasa app baya bada kamera allow, laifin waya ne ko laifin shi wannan app din ne da za ka yi amfani da shi. So wannan ranar insha Allah na ɗan yi bidiyoyi da dama akai amma Facebook so comment yayi yawa game da kamera da screenshot da ake ta turuwa na cewa baya aiki. So abin da za ku yi wa kyamaran wayanku shine musamman masu Sidra Chain. So a wannan ranar ya kamata a ce ka tabbatar cewa kamera naka is allow. So shi Sidra yana amfani da Chrome browser ne. Duk ran da ka buɗe shi ba wai yana bada kamera na kansa bane. A'a dole sai ya koma cikin browser naka yana amfani da site ɗin da yake kan wayarka. So shi yasa a bidiyo na farko na nuna za ku shiga cikin setting na wayarku ne sai ku je ku zaɓi camera permission ku bata allow. Hanya ta biyu kuma za ku je cikin Chrome browser naku da Sidra ke komawa sai ku je ku taɓa wato side setting sai ku zo ku zaɓi kamera allow. So a wannan rana fa za mu nuna practically yanda kuma za a yi wata hanya mafi sauki ta hanyar sending Sidra cikin desktop ta yanda ba sai ka shiga Chrome browser ba. Za ka iya setting ka kuma iya gyara kamera naka kuma ya baka allow ɗin da zai baka a cikin wancan wajen. So don haka ku biyo mu a cikin bidiyon nan daga farko har ƙarshe don ganin yanda za ku zo ku danna ko kuma ku clearing na kowane data storage ɗin da yake kan kamera da yake hana kamera naku wato shiga har ma ta baku abin da kuke so wajen ɗaukar foto. So a wannan bidiyon ku biyo mu step by step, ku danna subscribe ku kuma yi liking ɗin bidiyon, ku zaɓi all, idan a Facebook ne a danna follow. So abin da za mu yi a nan gurin wato na taɓa yin maganganu akan shi Sidra yanda za ka ba wannan kamera allow ɗin. So da farko dai ka zo ka nemo Sidra Chain naka. So ni zan yi searching ɗin Sidra ɗina kasancewar ina da app da yawa. So in kuka zo kan Sidra gashi anan sai ku danne shi. Ga wani guri nan da aka rubuta desktop site sai ku tura wannan Sidra naku zuwa desktop. Kun gane? So maimakon sai kun shiga Chrome kenan. Na yi bidiyon akan yadda za a shiga a gyara ta Chrome. So wasu suna cewa Chrome ɗin su baya nuna masu wancan Sidra. Saboda gaskiya haifa kun je searching a Sidra ɗin Chrome ɗin za ku shiga wajen setting sai ku je side setting. So gashi yanzu Sidra mu ya zo desktop sai mu danne shi kamar haka. Kun gane? So in muka danne shi so za mu zo mu taɓa wannan setting ɗin. Wannan setting ɗin da kuke gani kamar daidai yake da ka shiga cikin Chrome browser naka. So abin da za ku yi a nan gurin kawai za ku zo ku danna kan setting ɗin. So in kuka danna kan setting ɗin abin da za ku jira shine abin da ake ce ma wato camera allow. So idan ka shigo camera ka bata ɗauka hoto za ka ga wannan wajen camera a rufe. So za ku gan shi anan ya ce maka not allow kamar haka sai ka zo ka taɓa shi ka ba shi allow. So wannan shine hanyar da za ka zo ka kunna camera kuma kyamaran ka ta dinga ɗauka hoto insha Allah. Abu na biyu idan ba ta ɗauka wannan hoton kuma sai ka zo ka taɓa wannan gurin da aka rubuta clear storage data. So shi ma sai ka zo ka rufe shi wato ka kunna shi kai clearing. So wannan gaba ɗaya ba wai iya Sidra ba, duk wani app da yake ba ku matsala a fuskar kamera so kuma dole sai an ɗauki hoto. So abin da za ku yi kenan. So ku yi follow, ku yi like, ku kuma yi subscribe a channel ɗinmu. Ku duba ƙarƙashin link ɗin bidiyon nan akwai page ɗinmu na Facebook mai suna Mr. Minister. A yi subscribe, a yi follow na shi